to za ka yi play music naka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokai, yan uwa, kowa da kowa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau za mu yi bidiyo ne yadda za ka haɗa kiɗa irin na club, kamar yadda ka gani a title nasa, yadda za ka haɗa kiɗa irin na club ga wani bass booster da kick da dai sauran abubuwa. To yau za mu haɗa irin kiɗan ne cikin sauƙi. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin nan namu, muna roƙonka da ka danna mana wannan jan alamar na ƙasa wannan bidiyon da kake kallo, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Idan kai haka ne, da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Kuma sannan kada ka manta da ka danna mana alamar like, domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai da sosai. To da farko dai, idan kai baƙo ne a FL Studio Mobile, idan ka zo za ka shiga inda aka rubuta alaman new ɗin nan. So bayan ka shiga alaman new, in ka zo ka alaman new, za ka zo ka inda aka saka disco house ɗin nan, sai ka taɓi disco house kamar haka, sai ka yi 20, saboda ni ina cikin wani aiki ne, shi yasa ya ce min zai rusa min. So bayan ka taɓa disco house, zai kawo ma komai da komai naka kamar haka. Kaga da effect nasu, komai dai da effect nasu, an sa masa effect, komai an sa masa effect ɗin shi normally. So sai ka zo ka kamar haka, in ka dangwale shi kamar haka, za ka ga wannan clip ɗin plus shine add clip kenan. To sai ka taɓa add clip ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa adding clip kamar haka, sai ka yi double tap akan shi, akan wannan shi abun nan ɗin. 1 2 haka. In kai double tap, to sai ka zo ka, zai nuna maka kamar haka, sai ka zo ka fara jera ƙaran gangunan ka. To step ɗin ka kula ka gani anan, in ka mun losing step, kiɗan naka ba zai daɗi kamar yadda ka saurare shi anan ba. So za ka zo ka da farko ka danna haka kamar haka, kick kenan. 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3. So kaga ka gama jera kick naka kenan. To za ka iya yin playing ka ji. So yanzu abu na biyu shine za ka ɗauko percussion naka kenan, gangan da ake kiran shi da percussion. Shi kuma za ka ɗauko shi kamar haka, 1 a nan, 1 a nan. So bayan ka gama jera su, za ka ɗauko percussion wanda ake cewa, wanda gashi nan dai attack shaker, 2 a nan, 2 a nan, sai ka zo nan ma 2, nan ma 2. So bari mu yi playing ka ji ko kiɗan ya fara making sense. So again, masinaya. So za ka zo nan inda aka sa tom ɗin nan, sai ka danna kamar haka, tom ɗinka na farko. So za ka ga wani ɗan ɗugo ta nan, in ka kula gashi nan. To za ka jawo wannan ɗan ɗugon. Bayan ka taɓa wannan ɗugon, zai fito maka kamar haka. To sai ka zo kan pitch. Bayan ka zo kan pitch, sai ka yi pitching wannan up, sai ka yi pitching wannan down. So ka ji sound ɗin ya canza. So ka gama jera gangan ka kenan, sai ka ja shi kamar haka. Bayan ka ja shi kamar haka, sai ka zo ka kamar yadda na faɗa da farko, sai ka yi double tap akan wannan piano na biyu. In kai haka,
back speaker ya fito ma kenan, sai ka danna shi sau biyu. Bayan ka danna shi sau biyu to sai ka zo ka duba, sai ka fara jera ƙaran kamar haka. To sai kai fitting nashi kamar haka kana so sai kai copy na jawo zuwa 3, ya kamata a ce ya kai 5. Sai ka maɗe wannan alaman ka ɗaya, sai ka sa reference, sai kai back. To sai ka ƙara zuwa kan wannan piano na biyu na uku, sai ka danna kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka shi ma sai kai double tap a kan shi. Sai ka zo ka fara jera shi ma kamar haka. So sai ka zo piano na 4 na ƙarshe kenan. To in ka zo piano na 4 to recording ne za ka yi, alal misali so haka. So sai ka danna alamar record. Bayan ka danna alamar record sai before ka danna alamar record ka tabbatar ka jawo ya inda kake so kamar haka. Bayan ka jawo shi kamar haka, kaga na yi labeling din shi yayin da nake so yayi ɗaya. To sai ka fara pressing pianon ka. So sai ka goge na ƙasan kamar haka. Bayan ka goge na ƙasan kamar haka, so za ka zo ka sa masa a dama already da effect. To effect din nashi za ka zo ka sa masa automation clip. In ka jawo shi kamar haka, ka ja effect nashi kamar haka, sai ka kashe wannan haka. Sai ka zo ka inda aka sa control din nan. Bayan ka danna control sai ka zo add automation track. Bayan ka ga automation track sai kai back. Za ka iya jan wannan din kamar haka. In ka ja shi double tap shi ma. So bari mu ji fara daga nan. So
ka dinga yin haka har ka kai shi major naka. So mun zo kan a ƙarshen major namu, to kaga yanda yayi automation track, to za ka yi play music naka. So mun gode sosai da sosai ziyartar channel ɗinmu. Mun gode sosai. Idan wannan ne kana zuwa ka manta baka danna mana subscribe ba, shi ma ka danna mana subscribe. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin namu ma ka danna mana subscribe, kuma kada ku manta da ku yi sharing video saboda ƴan uwa da abokanai su ma su amfana. Mun gode. Sai mun haɗu a video na gaba.